Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV mai albarka. A yau muna tafe da maganin ƙarfe da na tsini da ma duk abin da yake dai shi dai na ƙarfe ne, to insha Allah malam ga maganinsa nan da yardan Ubangiji. Na farko ana samun bayan darbejiya, yawwa ranar Lahadi ake samo shi, a daka shi ya zamanto gari, wato idan ya zamanto gari a tankaɗe shi. Wannan garin shi ana shan shi ne, to shi wancan na tsakin shi ana wanka da shi sati ɗaya za ka yi malam, da yardan Ubangiji sati ɗaya za ka yi, to ba dai ƙarfe ya yanka ka ba malam insha Allah. Ka fi ƙarfin ƙarfe malam, maganin wuƙa ana kiran shi, amma duka ƙarfe ma insha Allahu bai yanka ka da yardan Ubangiji. Na biyu kuma ana samun ɓawon tumfafiya, yawwa a haɗa da man kaɗanya, yawwa ka shafa jikinka da shi, shafa jiki ake yi, to duk lokacin da ya kama jikinka za ka ji jikinka wani tauri-tauri haka, to ka ɗauki wuƙa ka gwada jikinka da yardan Ubangiji bai yanka ka malam, insha Allah mujarrabun ne wannan. Na uku kuma ana samun sabara, gammo uku kenan, gammo uku, ana fatan dai an fahimta. Ana samun gammo uku, ɗayan a ɗaura shi kan ƙwarya, to biyun a zuba su cikin wannan ƙwaryan, a zuba ruwa ana sha ana wanka sati ɗaya. To malam insha Allahu ba dai ƙarfe ya taɓa ka ba, ka fi ƙarfin ƙarfe malam, kaifi, tsini, allura, duka ƙarfe insha Allah malam ka fi ƙarfin shi, mujarrabun ne wannan sahihun. Ku je ku jarraba shi malam, ku je ku jarraba shi, adda, wuƙa, allura, reza, tsini, malam dukansu ka fi ƙarfinsa, ka fi ƙarfinsu nake gaya ma. Insha Allah ku je ku jarraba, a zo kuma a ba mu labari. Insha Allah waɗannan guda ukun nan da na gaya, kowanne daga cikinsu idan Allah ya ba ka dama ka yi su, to dukansu yana yi. Ba wai duka a lokaci ɗaya za ka yi su ba, ɗaya daga cikinsu in ka samu ka aiwatar shi kenan.